To masu sauraro barkanku da zuwa wannan YouTube channel mai albarka, da Allah kada ku manta ku danna alamar subscribe sannan ku taba alamar ƙararrawa. Lokaci ne na labarin wasanni kuma kai tsaye ga kaftin din namu Nura Ado Suleiman ya shigo. Shugaba Emmanuel Macron yana tara ire to su ma ka san magoya bayan AC Milan da na Real Madrid kusan wasu su kwana suka yi suna da ire saboda nasarorin da suka samu. To amma bari mu fara da wasannin da za a kara a yau a karashen wato zagayen quarter final. Bayan Munich za ta barje gumi da Manchester City sai kuma Inter Milan da Benfica. A karawarsu ta farko Manchester City ta lallasa Bayern da kwallaye 3-0 sai kuma Inter Milan da ta doke Benfica da kwallaye 2-0. Na ga kocin Bayern Munich Thomas Tuchel yana cewa suna buƙatar wato sa'a babba idan har wato za su sauya sakamakon zaben wato sakamakon kai wasan da suka kara kwarai kuwa. To AC Milan kasan kuma magoya bayan Madrid dai suna so su ga wasan nan ta kasance wani iri. Ai wato ni idan ka tambaye ni ma zan fi so a ce an kara tsakanin Madrid din da Manchester City saboda zai fi kayatarwa. Saboda ka san dama ai Manchester City ta saba baiwa Real Madrid din wahala. Gaskiya ne. To AC Milan ta tsallaka zuwa zagayen wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarun turai bayan wasan da aka tashi 1-1 da tsakaninta da Napoli. A wasan farko na karawar da suka yi Milan din ce ta samu nasara da kwallo ɗaya mai ban haushi, abin da yasa idan aka hada sakamakon wato ta haduwa biyu Napoli ta sha kashi kenan da kwallaye 2-1. To dan wasan AC Milan Olivier Giroud ya jefa kwallon tasu tilo a wasan na jiya jim kaɗan bayan barar da damar bugun fanaretin da ya yi, yayin da Victor Osimhen dan Najeriya ya rama wa Napoli ana gab da karkare wasan. Sai da ya ci dai. Kwarai kuwa. To kasa abin ana sa ran zai ci kwarai kuwa in ka lura ai wato an dauki matakan tsaro sosai a bayan AC Milan saboda shi Victor Osimhen. To rabon da AC Milan ta kai zagayen wasan kusa da na karshen gasar zakarun turai tun shekarar 2007 lokacin da ta lashe kofin a karo na 7 kuma. To Real Madrid kuwa ta sake lallasa Chelsea ne har gida da kwallaye 2-0 yayin fafatar da suka yi karo na biyu a zagayen na quarter final a gasar zakarun turan. To a wasan farko ma dai Madrid din ce ta doke kungiyar ta Chelsea da kwallaye 2-0 kuma dan wasan gaba na Real Madrid Rodrigo Goes ne ya jefa dukkanin kwallayen a ragar Chelsea. A halin yanzu akwai yiwuwar Madrid din za ta sake haduwa da Manchester City a zagayen wasan kusa da na karshen gasar ta zakarun turai, la'akari da cewa City ke kan gaba a wasan da za ta buga da Bayern Munich yau bayan da ta lallasa ta da kwallaye 3-0. Da alama Frank Lampard dai ba zai iya ba ai dama na wucin gadi ne kuma ka san har sun tattauna da wato Julian Nagelsmann tsohon kocin Bayern Munich. To a bangaren Chelsea dai lamura ba su yi wa kungiyar daidai ba domin a sabon shugabanta Todd Boehly sai da ya kashe fiye da fam miliyan 500 wajen cefanen sabbin 'yan wasa da ya fatan za su dawo da martabar kulab din, amma shiru kake ji kamar an aike bawa gare su. Akwai yawa. Shi dai ya tara sa'arsa ya wuce da shi. Kwarai kuwa. Mutumin nan na Rasha. Shi mutumin. To masu sauraro anan zamu dakata, da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku taba mana alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. Mun gode.